fatan Allah ta'ala ya sakanta kowa da alkhairi ya kuma ba mu lada na irin ladan da yake badawa ga dukkan wanda suka aikata muhimmin aiki irin wannan na ibada. Shi kuma wanda ya riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. Wanda ya tadda a gudun kuma Allah ta'ala ya ƙara musu rahama ya kuma yalwata kabarinsu ya sa suna cikin ni'ima. In samu ta zo kuma Allah ta'ala ya sa musu kai da imani. Yan uwa musulmi kun ga wannan ya haɗu daga cikin abubuwan da ya tabbata manzo sallallahu alaihi wa sallam yake lalle kam suna gargadar da al'umma, suna faɗakar da al'umma wanda ya kamata al'umma mu dinga tunani a kai, musamman akan maganar mutuwa. Malamai suna yawan faɗakar da mu a irin wannan gaɓoɓi. To wannan nasiha da ake yi, na ga wani ɗalibin ilimi yana tambaya, yana cewa irin wa'azin da ake yi a wajen wato kabari ko idan an rufe mamaci shi ma ya tabbata. To ya tabbata, ya zo a hadisin Bukhari da Muslim da ma sauran littafan sunna baki daya. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan aka zo rufe janaza wani lokaci yakan sa ni da kaina, in ji Sayyidina Aliyu, yakan sa ni bayan an haƙa rami kafin a sa gawa, in aka zo da gawar Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ce aji ta gefe, sai ce shiga ciki. Shi Sayyidina Aliyu da ransa zai kwanta a ciki, sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam zai nasiha, zai wa'azi, zai faɗakar, sannan sai ya gama, sannan sai ce in fito. Yace to wannan jama'a ita ce mutuwa, ita ce alamar da ake buƙatar kowa ya dinga tunani akan ta. Sahabbai da dama sun rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan yi wa'azin da tsawonsa yakan kai a iya soke raƙumi, a yanka shi, a feɗe shi, a raba nama a ba kowa. Suka ce yana nasiha tsawon wannan lokaci. Amma mu anan taƙaitawa ake saboda yadda ainihin wato al'amura suke da uzurori. Yan uwa musulmi na daga cikin abin da ya kamata mu tunani na tattalin kanmu idan mutuwa ta zo ta same mu. Alhamdulillah za mu iya masa kyakkyawan zato ya rasu ta hanyar hatsari. A yadda labari ya zo min wajen zartar da umarnin mahaifinsa akan harkarsa ta kasuwanci da yake yi. A irin wannan hali za mu masa kyakkyawan fata, kuma wannan shi ake bukata mutane su dinga kallo, domin ƙarshen mutum ake so a kalla, da me ya cika, akan me ya cika, kuma sannan ku dubi maɗuɗin al'umma wanda suka zo wannan guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka samu mutum 40 wanda ba sa shirka da Allah, masu imani tsantsa, suka sallaci gawarka, suka raka ka zuwa kabarinka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana bada cetonsa. A wata riwaya yake cewa mutum 8, in aka samu mutum 8 wanda suke ba sa shirka da Allah, masu imani tsantsa, suka neman maka gafara da afwa, Allah ta'ala yana amsawa. Yan uwa musulmi, muna fatan Allah ta'ala ya karbe shi, ya kuma yi masa rahama, ya kuma karbi wannan afuwa da gafara da muka nema masa. Yan uwa musulmi, saurata mu yanzu abin da ya rage mana shine mu dinga fatan Allah ta'ala ya karbe mu akan tafarki madaidaici, mu kuma yi fatan Allah ta'ala isa mu samu dace na mutane irin wannan su zo kan gawan mu. Dan wani ina can a gurgumin jeji, wani ma a hannun kidnappers ya mutu. Kidnappers nan gunduwa suke da mutum, ko su ba kannuka su cinye gawon mutum. Wani da yake gaya mana ice haka suke. Akwai wani da ya fito yace a gaban mu ga aikin rashin imani a dajin Birnin Gwari. Yace akan wani an zo kansa ana tambaya waye a kawo kudin sa, sai bawon Allah ne sai na addu'a. Yace au kai addu'a ma kake yi? Addu'a kake yi? Sai suka harban mai kafa, sai kalmar shahada. Yace au kalmar shahada kake so kai ka cika da ita? Kawai sai ya harbe shi a baki. Wala da ya harbe shi a baki yace bawan Allah nan ga harsashi ya hudu ƙesa, amma bakin shi motsawa yake na kalmar shahada. Sannan wannan ya ji haushi, shi mai harbin, shi ne shugabansu, ya dinga harbinsa sai da ya kata-kata da gawarsa. Ya ce wato kai ka sha da mu ko? Ya ƙara harbinsa, sannan ya ce a ɗauga wasu aje a watsa shi a cikin wani rami. Kun ga wannan ayi nasara, ya yi banzar saboda ya cika da kalmar shahada. Wannan ina daga cikin abin da ya kamata ƴan uwa mu dinga tunani akai, abin da za mu ƙarike da shi. Ƴan uwa musulmi, wannan shine abin da ya kamata mu kalla. Kuma mu tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa za a zo ai wani zamanin da
kisa zai yawaita, banna za ta yawaita, wanda aka ce bai san laifin da ya ba, wanda in kisan shi ma bai san dalilin kisan ba. Ice a wannan lokacin mai tafiya ya wuce kabari zai fata ina ma ni ne na cikin wannan kabarin. Yanzu Imrana gashi yanzu muka tashi. Wallahi wani wanda yake kallon abin da ke kai kuma a wannan zamanin, wallahi wani zai sha'awar kai ina ma shi ne. In ya san can da kyau ba matsala, wallahi zai fatan ya mutu yanzu. Saboda me? Saboda komai wahala, babu aminci cikin rayuwa, babu abubuwa, ba jagoranci, babu tsaro, babu komai. Allah ne kawai ke rike da mu jama'a. Kowa shi ke fita bai san inda Allah ta'ala zai cishe shi ba. Haka Allah ke ba kowa abin da zai bashi ya koma gida. Mata su yi haƙuri, haka ake tafiya da rayuwar nan fa yanzu jama'a. Ba ka da wata alaƙa da wani shugaba bai san me kake ci ba, me kake sha ba, magani in baka da lafiya, tsaro in kana kwance, dukiyarka tana shago can ka bawa Allah. Haka Allah ke tafi da mu jama'a. Wannan ita ce rayuwar da muka bincika mu. To jama'a, mu fatan mu cika da kyau da imani. Mu fatan kuma mu tattali domin zuwa irin wannan rana. Ba mu san a wani hali za mu tsinci kanmu ba. Ba mu san ko za mu samu irin wannan gatan ba. Mu tuna ƴan uwa musulmi, muna wannan zamanin da kisa ya zama kan ruwan dare. Ka ga gawa ka tsallake ta a birane ga suna a fili, ba wanda ya damu da ita. A wasu biranen ma gawa yanzu a tsaya ma a ce za a yi jana'iza ma bai taso ba. Inda suke da manya-manyan ruwa irin Lagos da wasu wurare, in ana kusa da ruwa magana a jefa gawa ma cikin ruwa. Haka wadan wace ba mu labari. Ku dubi wannan abu jama'a, a wannan halin fa muke rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wannan zamani ya zo, yake cewa to mutumin da yake ya ji fitina tana faruwa to ya tsaya inda yake. Ya tsaya inda yake. Kar ka kuskura ka bada gudunmawa wajen ruwan wannan fitina. Ka nemi kusanci ga Allah. Ka nemi Allah ya kawo maka sauki. Ka bari gara ma mai kisan ya zo inda kake, ya kashe ka ba tare da ka daga komai ba. Ku tashi a gaba ga Allah, kana mai cin kwalarsa, kana tambayarsa, kana cewa ya Allah tambaye shi laifin mene ya kashe ni. Ce wannan shefi. Fitina za ta zo, kuma wannan shine lokacin jama'a. Wannan shine lokacin. Komai ya zama bala'i yanzu. Yan uwa musulmi mu dage da addu'a. Mu dage da gyaran ayyukanmu. Mu dinga tuna a wani hali za mu mutu. Sannan ƴan uwanmu kuma wanda suka rasu, to mu dinga kokarin nema musu gafara da rahama. Wannan zai taimaka mana ƴan uwa musulmi. Mu cire aina to kyashi, mu cire hasada. Ka daina bata maka kanka lokaci. Dukiyar Allah da yawa take. Ka nema a wuri shi. Ta Allah ba ta karewa, shi yake ku nema. Ni ke bayarwa, duk wanda ka gani shi Allah ya bashi. Ba wayansa bane. Kokarinsa da yi fita ko sana'a shi da yake wannan sila ne, dalili ne kawai. Amma mai bayarwan shi ne Allah. Wani ya daɗe tun kan a haife mu da muke in yara yanzu, tun kan a haife mu ake neman kuɗi, wani har yanzu bai samu ba. Wani kuma ya fara ɗan shekara 1-2 sai samu. Allah ne ya bashi. Kar ka mai hasada. Abokinka ya buɗe sabon shago, abokinka ya sai sabon abin hawa, wani ya yi sabon gida, kar ka mai hasada. Ka nema a wajen Allah. Shi ba shi ke da matsala, shi ba ma matsala ba ne, ci gaba ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan zai taimaka mana. Sannan mai tattalin kuma rayuwarmu, kaka ake ciki na siyasa. Karin mu yadda wasu ‘yan baranda, ya kamata a ce an sha mu mun warke. An ta yi, shin wayyo sono ake ruwa ƙasar ke shanyewa. Wanda ne jemaje bai gani ba, in ba da mutuwarsa ba. An ta wannan abun ya zama wasan kwaikwayo. Mutum kafin ya zama zai zo gurin ku ne mutane. Da ya zama kuma ya fi ƙarfin ku. Inda kuke ma ba ruwan shi. Ya gudu ya bar garin ku. Ya dinga cin wani abinci daban ba irin naku ba, ya dinga cin wani ruwa daban ba irin naku ba, ya je can ya kwana cikin tsaro da aminci, ko kuma na kuna cikin tashi hankali. Wannan abin shi ne fa abin da ke faruwa. Yanzu gashi ana cefanar da rayukan mutane. A zo gari kawai a kirkira musu fitina, a ce ‘yan bindiga sun shigo, don a haska wa ‘yan bindigan su zo garin. Ba a zo ba amma a ce an zo. Allah ya san ya ba mu aminci bai turo ba, amma a kirkirar wa Allah wannan aikin a ce ya turo. Kaga wannan ba fusa ta Allah bane? Fusa ta Allah ne. Allah bai kyale abin ya tasiri ba amma a ce yayi. An kana wa Allah wannan abu. Ba daidai bane. To kun ga irin wannan fitina to tana nan tana shigowa. Mu nemi kariya a wajen Ubangiji. Mu ta salon rayukan mu. Kada mu salwata da rayukan mu ga ƴan siyasa. Ƴan siyasa su zo su yi amfani da mu. Su zo su ba mu ƴan kuɗi kaɗan. Mu je mu ainiha to mu cutar da kawukan mu. Mu je muna halaka junan mu. Muna sukan juna da karafa. Muna jifan juna, ana harbe-harbe, ana zage-zage, ana aikin ayato baranda, wani ya faɗo a mota ya mutu,
wani a wajen hawa mashin wajen zazu ya mutu, jama'a me zaka ce wa Allah? Ka mutu a wajen shahada ko a wajen me? Ko gyaran duniyar wani wanda da ya hau kai ya manta da kai, to ko ya hau ma nawa zai baka? Nawa zai baka? Jama'a ya kamata mu tattalin ainihin to rayukan musamman matasa yan wana, mu yi tunani mu dawo cikin hayyacinmu mu kuma yi fatan Allah ta isa mu cika da imani. Yan uwa musulmi, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta nuni zuwa ga idan an zo guri irin wannan a dinga nema masu mamata ainihin to rahama da kuma gafara da kuma neman tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku dinga kallon gabas domin ku nema musu gafara da rahama. Wannan ita ce karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ita tabbata a hadisai ko malamai suke ta bayani. Yan uwa musulmi, muna roƙon yan uwa da a kalli gabas a yi wa wa'annan bayan Allah da kuma shi wanda kawo Allah ta ya ji da rahama ya kuma aya su gafarta musu idan mu ce su. Assalamu alaikum wa